Misali ni a nan ga Dawud Ishaq wanda ba shine zahirin sunana ba, sannan kuma shi wannan account name din na Gmail din nawa wanda shine dawudishaq35@gmail.com. kana tabawa za ku gani a farko abin da ya sa min shine Dawud Ishaq, amma bayan na gyara kun ga gashi nan ya fito da ainihin zahirin sunana wanda shine Habib Ishaq Dawud. Assalamu alaikum. Mafi yawan matsalar da waɗanda suke amfani da Gmail suke fama da ita shine na yanda ainihin zahirin sunansu yake ba shi suke amfani da shi a wannan Gmail ɗin nasu ba. Tunda yawanci mutane ba su fiye buɗe Gmail da kansu ba, sai dai su je musamman kafe a buɗe musu. To wajen sawar sai ya zama cewa ba a sa musu ainihin zahirin sunansu ko kuma sunan ya yi taliyin da zahirin yanda sunansu yake ba. Misali sai kaga an sa ma sunan mahaifinka ko kuma sunan kakanka a farko sannan a sa ragowar sunan nakin naka, wanda kuma hakan bayewa mutane da yawa daɗi. To wannan bidiyo mun kawo shi ne domin mu nuna muku hanya mai sauki da za ku bi wajen gyara wannan matsalar, domin a sauƙaƙe ku canja wannan sunan naku zuwa ainihin sunan da kuke so kuma yadda shi wannan sunan naku. Amma kafin mu je ga nuna muku wannan bidiyon, muna roƙon ku danna mana alamar wannan jan rubutun wato subscribe, kuma ku taba alamar ƙararrawar nan sai ku zaɓi all don ku dinga samun sanarwa duk lokacin da muka ɗora sabo. Abu na farko da zaka shine ka shiga cikin Gmail na wayarka, ko da application kake amfani ko kuma zaka shiga ta cikin browser ne, duk ɗaya ne. Bayan ka shiga cikin Gmail naka, daga sama ɓangaren hannun damanka zaka idan hoto ka sa a Gmail din naka zaka ga hotonka, idan kuma ba hoto ka sa ba zaka ga farkon leta na wannan sunan naka ya nuna ma. Ni daga nan zaku ga ja ne da kuma farkon leta D, capital leta kenan. Idan ka shiga daga ƙasa zaka ga ainihin shi Gmail din naka nan ga username nasa. Misali ni a nan ga Dawud Ishaq wanda ba shine zahirin sunana ba, sannan kuma shi wannan account name din na Gmail din nawa wanda shine dawudishaq35@gmail.com. daga ƙasa za ku ga manage your Google account, to nan za ka shiga. Kana shiga manage your Google account za ku ga gashi abin da ya nuna min. Farko ya nuna min alamar capital letter na shi wannan farkon sunan nawa Dawud Ishaq, wato ya sa D kenan tunda ba hoto na yi amfani da shi ba. Ga kuma account name nawa, sannan daga ƙasa za ku ga kamar wani ribbons guda uku wanda ya fi ukun. Na farko home, na biyu personal info, data and privacy. To kawai sai ka je direct wurin da aka rubuta personal info. Kana zuwa personal info sai ka ɗan yi ƙasa daga gurin da aka rubuta basic info, za ku ga guri nan da aka rubuta name, na aka rubuta birthday, na uku kuma gender. To duk wannan abin da ya shafi bayanai na ne. To wajen da aka rubuta name wanda shine target ɗinmu a yanzu wanda za mu canja, Dawud Ishaq shine a gurin. To sai ka shiga, wanda shine kai ma za ka yi ƙoƙarin canjawa kenan zuwa ainihin sunanka. Kana shiga za ku ga gashi nan zaɓi guda biyu, wanda yawanci na farko ɗin ake samu shine zahirin sunan, da kuma na biyu username wanda ba a fiye sa shi ba. To kaga anan kana da damar da har username za ka iya sawa. To sai ka fara shiga wajen name ɗin wanda za ka fara canja shi. Kana taɓa wannan alamar kamar na abin rubutu, za ku gani gashi nan ya bani bangare guda biyu, first name da kuma last name. Ko suna uku kake amfani da shi baka da matsala, kawai ka sa farkon sunanka, sunan da kake amfani da shi a farko shine first name, a na biyu kuma sai ka sa sunan mahaifi da kuma sunan kaka, kamar yadda ni anan shi zan sa. Na farko na sa Habib first name, last name kuma shine zan yi amfani da suna biyu, zan sa Ishaq Dawud. Da ka gama sawa, to daga ƙasa ga gurin da aka sa save, sai ka taɓa gurin da aka sa save. Sannan anan ina da buƙatar zan kuma amfani da user, don haka kawai sai ka taɓa, in kai ma kana so ka yi amfani da username sai ka taɓa wannan alamun abin rubutun. Kana taɓawa sai ka rubuta username ɗinka da kake so, wanda ni anan Habibi kun ga shi na sa. Zan danna save. To daga nan da ka tabbatar sunan naka ya canji ko kuma bai canji ba, za ka koma cikin shi wannan Gmail din naka ko kuma email. Kana komawa sai ka taba wannan gurin da muka taba a farko daga bangaren hannun dama can sama, inda farkon letter sunanka yake ko kuma hoto kenan. Da ka taba za ka zo gurin da aka rubuta manage your Google account. Kana tabawa za ku gani a farko abin da ya sa min shine Dawud Ishaq, amma bayan na gyara kun ga gashi nan ya fito da ainihin zahirin sunana wanda shine Habib Ishaq Dawud. So wannan shine hanyar da za ku bi cikin sauƙi ku canja wannan matsalar da yawanci ake fama da ita
Wannan kuma shine ƙarshen bidiyon na. Ku danna mana alamar subscribe kuma ku taɓa like. Sai mun haɗa bidiyo namu na gaba. Mun gode.